Labarin Giwa da Namun Daji. A can cikin wani daji, an yi wata giwa wadda ta kasance tana fama da halin kaɗaici. Saboda haka, wata rana sai ta shiga daji domin ta nemi abokin da za su riƙa kasancewa a tare a kodayaushe. Giwa ta taho cikin daji, tana cikin tafiya, sai ta ga biri ta tambaye shi. Biri, don Allah za mu iya zama abokai? Kin girma sosai, don haka ba za ki iya tsalle-tsalle ba a saman itace kamar yadda nike yi ba. Saboda haka ba za mu iya zama abokai ba. Ganin haka sai ta ci gaba da tafiya. Tana cikin tafiya, sai ta ga zomo ta tambaye shi ta ce, Zomo, barka da wannan lokaci. Barkan ki dai ya kike? Lafiya lau zomo, don Allah za mu iya zama abokai? Gaskiya kin yi girma sosai, ba za ki iya shiga gidana ba, don haka ba za mu iya zama abokai ba. ganin haka sai ta ci gaba da tafiya. Sai ga kwaɗo a gabanta, shi ma ta tambaye shi ta ce, Kwaɗo, za mu iya zama abokai? A'a, gaskiya kin yi girma da nauyi sosai, kuma ba za ki iya tsalle kamar ni ba. Kin ga ba za mu iya zama abokai ba, don haka ki yi haƙuri. Giwa dai ta ci gaba da tafiya, tana haɗuwa da namun daji, tana tambayar su amma duk wanda ta tambaya, amsa ɗaya tak take samu. Ana cikin haka, wata rana giwa ta hango namun daji suna gudu cikin firgici da razana. Don haka sai ta tsaida su, ta tambaye su ta ce, Ko kuwa, me ya same ku kuke gudu haka a razane? Damisa ce ke bin duk ƙananan namun dajin nan tana kashewa. To, lalle ma, ku jira ni, bari in je wajen ta in mata magana. Ran kishi daɗe damusa, don Allah ina roƙonki da ki kyale mana abokaina kada ki cinye su. Haha, haba dai giwa, me kike nufi? Da Allah ki kyale ni ki je ki harkokin gabanki. Haka kika ce? Eh mana. ko da sauran namun daji suka ji abin da giwa ta yi sai dukkansu suka zo suka zama abokan giwa, suna jin daɗin abin da giwa ta yi musu. Darasin wannan labari: kada ka rama mugunta da mugunta.